Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. In short, a takaice bari mu nuna muku yadda ake register domin na goje na ba mutane wahala. Gashi nan mun shiga application din mu, gashi nan nuna mana login or register. Tunda register zan bari mu taba register. Gashi nan a sama aka ce nan har sama idan da phone number za ka yi amfani shine za ka sa phone number. Nan kuma kasa email registration sai ka taba email registration domin ya fi sauki, ya fi saurin turo OTP. Mun taba email verification. Tunda mun taba email verification yanzu za mu yi typing din email din mu. Yawwa, gashi nan sa email yanzu gashi nan sun bani dama in select din country. Yes, ban dama in select din country. Gashi nan sa country sai na continue. Nan an ce organization code kuma promote code. Organization code za mu rubuta shi. Wajen promote code za mu saka 2939752. Wannan shine promo code din da ya kamata mu dinga sakawa a wajen 2939752. Mun sa promo code. Wajen organization code za mu tsallake yi sai mu sa next. Yawwa gashi nan ya bude. To abinda zamu yi anan gashi nan ce verification code. Please enter a new password. Nan ma please enter a new password. Get verification code. Wajen get verification code nan shi za mu taba haka. Gashi yana verifying. Gashi nan yana verifying. Yawwa masha Allah. Kaga wannan abin da ino mana wannan shine yake wa mutane wahala. Gashi an just slide to complete the image. Ka gani in muka sa hannu a wannan ekibiyar za mu dauko wannan abin. Kaga irin shi na yi ba shi kadai. Kaga irin shi nan gasu nan. So ake ka dora shi akan nan uwansa ya chip da chip. Idan ya chip da chip yawwa mun sai ta yayi bismillah. Ka gani yayi good? Alhamdulillah. To yanzu iya can za a turo mana email din mu. Sai mu zaɓi password mu saka misali 123456. Akalla ya kai guda 6 amma dai ka sa password ɗinka wanda ka san strong wanda wani ba zai iya shiga maka account ba. 123456. Kawai mun yi wannan ne saboda example. Wajen verification code da mun sa email in ka janyo email ɗinka haka. In kai minimizing kana yin minimizing za a da kai baya. Ka kai minimizing sai dai ka dan janyo haka, dan janyo labule haka. Idan sun turo maka email din za ka iya ganin shi haka a nan go. Za ka iya ganin shi haka. Kana ganin shi haka? Idan aka ce sun turo maka haka ka gani sai ka ɗauko number misali. Let's say mun ɗauko misali 1234 inda guda 4 suke bayarwa sai ka taɓa complete. Kana taɓa complete ka gama register shikenan ka yi successful ko complete za ka taɓa. Da yake mu ba daidai muka saba ga abin da zai bamu. Kana taɓa complete to ka gani verification code error da yake ba daidai muka saba. Da yake email din ma kan shi ba daidai ya saka ko na yi muku da gwaji. Thank you for watching.